za ki tafi ki wani ƙarya nake za ki tafi ki wani kashe ni ne za ka yi wallahi ba zan iya ba bayana dadi bayana mutuwa zan yi ba za ki mutu ba wallahi bayana kashin bayana dadi kaka mun na dazu kaka mun irin na dazu dadi la ilaha illallah wallahi ko a jikinta wannan abun ko a jikinta so yanzu ita murna ma take da kuma da ita celebrity yanzu ta murna ma take da duk inda ta shiga a social media magana ta ake to ku sani ba kowa ne idan ya fito da damu ko kaga damuwar shi ba kuke zuwa ku jajanta mai kowa da kashin shi a ciki yana damun shi saboda haka ita ma ta bi ta wannan hanyar ne domin ta samu followers ta samu mabiya saboda haka ku bari ku ji masu cewa ta mutu da sauransu wallahi da ta yi magana ta ce wannan maganar ana cewa ta mutu tana nan lafiya ta darau ita yanzu ma murna take da wannan abun saboda ko ba komai yanzu ta zama sele a arewacin Najeriya to kun ga masu tausaya mata da masu abin nan da masu zagin mu dan mun ce wai ba mu tausaya mata na rantsi da girman Allah wa'annan ba da ƙiƙa irin su wallahi karuwa ce fa dan ka ce baka tausaya ma karuwa sai ni ku sani ba bidiyo ɗaya ta saki ba bidiyo ɗaya guda 14 duk me so ya mun magana a DM dama bai zama lalle sai kin yarda ba dan ni ban faɗi ma wai dan wani yarda ba amma ku sani wannan yarinyar garantin karuwa ce mai lasis amma ku sani wallahi wannan abin da ta yi bata taɓa nadama shi bar kuma ba za ta yi ba ku sani fa ɗazu na je Facebook na ga wani rubutu a shafin ta wannan tabbas shafin ta ne wallahi tana maganar cewa tana godiya ga 'yan arewa da suka mai da ita celebrity a duk inda ta shiga social media wallahi hoton ta take gani maganar ta take kenan wallahi babu alamar nadama a tattare da ita to 'yan uwa ku sani wannan bai ma kamata kuna yada wannan bidiyon ba kawai kar ka bata maka kanka lokaci akan yada wannan bidiyon ka kama wani abin da ke gaban ka ba ma abin mutum ya zo ya gaya maku gaskiya ba ku zo ku rinka zagin shi dan akan wannan yarinya duk wanda ya fito ya faɗi ra'ayin shi wallahi sai an zage shi ku sani wallahi wannan matar karuwa ce wannan yarinya dai wadda ta fidda update din nan ko wallahi karuwa ce asalin ta to matar nan ɗaya bidiyo akalla sun kai 14 ni ban gani ba ko ɗaya ban gani ba daga ciki sai dai in ga hoto wallahi saboda ni abun ma har yanzu ko bidiyon ta ko hoton ta ma ban isa kun gane ba amma wallahi ku sani karuwa ce asalin karuwa bidiyo ɗaya 14 aka fidda wannan dai shine yayi trendin aka samu aka fidda shi wanda ya postin din shi ma ya fidda shi amma ba ma wanda ya dauki bidiyon ya posta bidiyon ba kun gane ba wanda ya dauki bidiyon ya posta shi ba saboda haka wani ne can daban ya yaudare ta ko kuma aka hada baki da wani aka fidda bidiyon amma kusani ba wai laifin wanda ya dauki bidiyon ba to yawwa game da wannan yarinya da bidiyon ta da tsareci ya fito masu zagi na a comment section da masu cin mutunci na da masu ce mun ni dan iska ne suna nan sun yi da rubu a comment dina da DM ina suna cewa da Allah tura musu bidiyon yarinyar nan mata da maza mu ba duk shedanu ne masu zagi nan shi yasa ni I don't give a fuck about ba ruwana da wani rayuwa ta nake ana ce mun dan iska ne to yanzu wannan yarinyar ya ku ce musulma amma kun yi dubu duk bidiyon da na wuce naga an yi bidiyo akan yarinyar ko na alheri ko na shari suna nan akan sa comment section wannan yana cewa dan Allah tura mun bidiyon wannan yana cewa ina da bidiyon kuma da ga duk masu zagi na ne fa suke wannan tallatallan bidiyon nan da sauransu to shi yasa ni ba ruwan da kowanne dan iska nake hayya gina nake gwagwa sulata saboda dukkan mu duk yan iska ne shi yasa ai na faɗa na ce 99% matan mu duka suna akwasi na riga na faɗa mutane suna ganin ƙarya ne yanzu gashi bidiyon nan sai ya mudi suke gashi nan matan da suke zagina da mazan duka suna Allah shirya suna zagina akan ina rungu mata gashi nan su suke abin nan bidiyon maza kuma dama ba a magana mu kwara ta 100% dama mun iska ne matan 99 ne 1% din ba su da kadan ne kalilan shine 1% matan TikTok gashi nan sai ya mudi kuke da wannan yarinya kuna so ku ga daraicin ta yau kashe mun bidiyo ashe ma dai duk ku ne tsinannin ba ni ba tunda gashi nan ni ba na magana abin kaza hayya daraicin din yau ga kuna duk a comment section din mutane kuna an rubutu a baku daraicin yau ya fito sai na ce duk jakan wajja ce duk wanda ya ga ina rungu mace ina iskanci da sauran yana zagi na to shi ma tsinanne ne tun daga shi nan yana ansan bidiyon ya uwar shi yana gani in ma bai ga yana da Allah ni ma tura mu da Allah ni ma tura mu da Allah ni ma tura mu duk ɗan iska ne mu
duk arewa pretending kawai muke yi. Musara kan pretending ne, sai pretending din mu ba mai amma mun ba kowa iskanci a arewa. 99% gashi nan matan da mazan duka gashi nan. Kowa so yake kallon bitarancin wannan yarinya. Ana marke da ke ana dukan umarinta. To duk wanda ya ƙara ce mun dan iska shi ne tsinanne tun da gashi nan kuma san tsakanin ana fasikanci da uwa ku ne gashi nan. To dan ina runguma ni ya kamata ma ku supporting dina ne tunda ina ba ku nishadi, amma ku zo kuna zagi na. Gashi kuma kuna fa san amfanin, kuna so kwarata da ƴan mata kwarata duk kuna so, amma kuna amfana kuna wani abu nan. Ke baby gashin bidiyo na.